To kai na ga kana tafiya a babban kare a sama ka faɗo ne ko ciwon hauka ya kama ka? Ai wallahi Alhaji na ritaya da neman shago gaba ɗaya. Me ke faruwa? A ni ma yanzu bara kawai international. Ni wallahi gaba ɗaya lamarin garin nan yana ɗaure min kai kuma yana ban haushi. Me yake faruwa ne? Ka san tun yaushe ina so in samu shago, in samu ɗin shagon da zan kawo ma a plaza ko a unguwa gaba ɗaya abun shiru duk inda ka ji yawon neman shago ko ginin plaza haka ana yi sai ka ji an ce an kama ɗaya abun shiru. Oke kaka damu akwai wata plaza da ake ginawa za mu je a samu ma shago ina ganin za a samu. Akwai wata plaza da ake gina. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji don girman Allah a taimaka yau kwana na 4 ban karya ba. Na yi sati ban karya ban ci abinci don girman Allah a taimaka min da kowa zo ya ce in karya. Kai da Allah ka daina mutane wa. Tale shi ka rabu da shi rabu da shi. Akwai 100 wajen ka? Naira 5 kwana na 4 ban ci abinci ba. Wannan ce. Ya kai Yau Allah saka alheri. Allah saka alheri. Hello. Ba na riga na faɗa ma ba estate ɗin nan kowane part miliyan 8 ne. Idan ba za ka iya payment a haka ba su bari miliyan 8 ne. Naira 5 ban je na iya cirewa ba. Oke ato. Wannan motar da muka yi magana miliyan 30 na siya. In ba a ba ka ce su damun da kuɗi na ufe. Su sa mu a ufe. Wucike fiye wucike. Ok, Allah bai barka yi. Barka ya. Akwai wasu mutane wanda suke bukatar shago shine na zo in gaya ma. To duk da ka san dai shagunan mu gaba ɗaya ko plaza an kama. Amma dai nan sama next week za a fara muna aiki. Za a fara fitar da shaguna amma su zo akwai shago. Ka san ba in a zo da su yanzu. Ok to ba damuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Honorable barka da amon lafiya. A lafiya lauya barka Ku ne muka yi magana da fiye za ku nemi shago ko? Mu ne. Ok to ga sa dai nan mu 800 ne a wata biyu. Don mu wata biyu muke karɓan kuɗin haya ba shekara ba. Don haka Kai yanzu honorable ba wani sauki. ai ba wani sauki ba discount. Wata faɗa mai kana da sauki. No discount mu ba ma harkan discount in ba anan ba ma kai saka samu shago a garin nan ne. To kai kajiya za ka iya bayarwa haka nan ɗin koko dai. Cash ne ko transfer na baka ufe na. Gashi ne ko transfer. Wannan mai bayan nan ce amma ba cin nan bane da raba 200 jiya. Kai ka bari dan Allah ni gaba ɗaya na gan shi amma Yake ni to kare na bara ne bari fito ma a fili. Ina da plaza ta 13. Plaza wani set akwai abun nan a wannan da bara me bara ba zai. A baran mu aje wannan zancen. Cash ne kuɗin ka ko transfer. kawai yanzu dai a bari ina zuwa. Ok to shin to ina ma ne har yanzu ban gan shi ba.